Yauwa dan Allah dan Annabi ka tsaya ka jira ka ji bayanin da zan yi. Wannan bidiyo ba wani bidiyo bane face bidiyo ne nake son in tallata maka group na VIP. Na san yanzu haka ka je kana ta neman fina-finai irin su Madugu, KGF, Kangim, ka rasa yadda za a yi ka same su. To wannan hanya ita ce mafi gajarta wacce za ka iya samun fina-finai, wato hanyar bin shiga group na tsarin VIP. Mutane da yawa suna son banza, amma matsalar da take faruwa yanzu banzan ma ta yi yawa, shi yasa mutane da yawa suke ta neman hanyoyin da za su yi su samu hanyoyi mafi gajarta. To lallai hanya mafi gajarta ita ce za ka iya min magana ta wannan number nawa da na daura. Ita ce ta nan za ka yi min magana, idan ka yi min magana nan take ko da bana kusa wakilanmu na kusa tabbas za su amsa muku, sannan za su yi kokari su ba ku fina-finan da kuke da bukata. Hallo zan iya muku albarshin na cewa muna da fina-finai sama da kusan 10,000 da wani abu a cikin group namu. To me kake jira ko kuma me kake jira da zaka tsaya kana bata lokacinka akan bidmate bayan kuma ga group na ana tallata maka, wanda wannan group din idan ka shige shi shikenan ka riga ka huta da duk wata wahalhalun da zaka yi ta fama da shi. Sannan kuma kamar da kuka sani dai sunana Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashe na bangaren fina-finai a reshen Najeriya, wanda zan iya cewa ɗayan YouTube channel nawa ta samu matsala wanda har ta kai YouTube suka goge ta. To amma wannan ita ce sabon YouTube channel, dan Allah ku daure ku yi subscribe, domin nan ne zan rika kawo muku duk wasu sabbin fina-finai wanda suka ta'allaka akan harkar Indiya, Hausa da dai sauransu. To me kake jira ko kuma me kake jira yar uwa? Za ku iya ziyartar wannan number ta WhatsApp domin ku ji yadda tsare-tsaren mu suke, ta yadda za ku iya samun sabbin fina-finai cikin sauki ba tare da kun wani wahala ba. Domin kuwa a sati ma muna sakin sabbin fina-finai, kamar yadda kuka sani ma gobe ma haka za mu saki sabbin fina-finai. Yau ranar sakin fastocin fina-finan da za mu saki gobe ne. To tabbas idan kana son ka rika samun sabbin fina-finai za ka iya min magana ta wannan namba, kuma a nan take za mu amsa maka duk wasu sakona, sannan kuma duk yadda kake so a yi da kai, domin za ka huta da shiga bidmate kana ta wahalas, kana ta neman wannan fim, ka nemi wannan kangen buta, ka nemi wannan kai ne kake ta wahal da kanka. Duniya ta ci gaba, kawai za ka bada wani dan abu ne kalilan wanda za ka shiga cikin wannan group, kuma ina tabbata maka yadda kake kallo na haka za ka dinga kallon fina-finai kuma cikin quality da kuma hankali kwance ba tare da wani fargaba ba. Kuma dukkan fim inda kake so, kama daga tsoho ne so irin su Munna da sauransu, duk za ka iya samun su a cikin wannan group namu na VIP Indiya Hausa Abdul. Ni Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a WhatsApp.